Bismillahirrahmanirrahim. Wa ya san gobe? Babi na 36. Wanda yake da kamar wannan ai baki ishe shi kallo ba. Ke babu lalle ma ko a aiki ya ɗauke ki in dai za ki haɗa kanki da wadda suke tare ɗin nan. Ashir ta yallo ta ɗirka wa ƙawar ita kuwa ta yi gaba ta fice abinta. Tuƙi yake amma gaba ɗaya kafa hankalinsa na kanta duk sekon 5 zuwa 10 sai ya juya ya kalle ta sai daga baya ta lura da hakan. Please ka mai da kanka wing driving. Kaga muna kan titi ne, ta faɗa idonta na kallon kan titi. Gani ta ya yi gefen titi a hankali ya gangara gefen kwalta ya yi fakin ɗin motar sannan ya kashe ta. Ta jiyo ta ɗan dube shi don biyan ba'asin abin da suka tsaya yi. Amma sai ta kasa furta komai saboda wani mayen kallo da yake binta da shi wanda ya haddasa mata jin wata matsananciyar kunya mai kashe jiki. Ya sake raunata mata zuciya da gangar jikinta da wani kurman saƙon soyayyar mai zafi. Bata san sadda ta maida bayan ta jikin kujera ba ta lafe haɗi da langabar da kanta gefe kafaɗar hagunta. A hankali ya sa hannu ya juyo da fuskar ta zuwa gare shi. No, kada ki min rowar fuskar ki baby na. Bar ni in more abuna. Bata ce komai ba sai ɗan ƙaramin murmushi da ta saki wanda ya sake shagaltar da Aliyu. Sannan a hankali ta ɗora ƙwayar idanunta cikin nasa tana morewa kallon Aliyu rana ta farko da hakan ta soma kasancewa tsakaninsu. Dukkaninsu kallon su ƙauna, aminci da yarda suke wa junansu. A hankali ya soma motsa leɓɓansa da yake jin suna mishi nauyi still idanun nasa na cikin nata ya ce please tell me kina so na baby. Baby na ta ɗan lumshe idanun nata tana jin wani shauƙi cikin zuciyarta da gangar jikinta. Sannan ta sake buɗe su ta watsa su cikin idon Aliyun babu wasu kalmomi da za su iya bayyana abin da nake ji cikin zuciyata. I love you more than I did yesterday and I will love you more tomorrow than I do today. Kai na fara so kuma kai zan ci gaba da so har ƙarshen rayuwata. Ina ji a jikina an halicce ni ne kawai saboda kai. Jinsa yake tamkar yana yawo a sararin samaniya yana jin tamkar su dawwama a gun tana ci gaba da bayyana masa sirrin zuciyarsa. Irin ƙaunar da take masa da sweet voice ɗinta. Ƙaro na farko da Fadila ta ga dariya mai cakuɗe da murmushi cike da nishaɗi kwance bisa fuskar Aliyu. Har yanzu idanun nasu na manne da juna. Is what I see in your eyes true or the mirror? Kiɗa kai sai tana mai bashi tabbaci it's true. Da gaske mijina. Really? Ya sake tambayar. Yes, it's real. Ta amsa masa tana sake bashi tabbaci. Hannayenta ya kamo ya matse cikin nata. Cikin nasa hannun please ina neman alfarma guda ɗaya. Gyaɗa kai sai alamar tana sauraren sa ya sake matsowa kusa da ita har suna shaƙar numfashin juna yana murza tattausan tafin hannunta. Ina roƙon ki Fadila if you refrain and me, hug me and give me bless and let it to be a lovely touch. Please na roƙe ki kada ki sake yin nisa da ni. Kada ki kuma bari na kada ki kuma bari ruhina da kar ki ƙara raba ruhina da naki. Ki min alƙawari Fadila na. Are you promise to do it? Ta gyaɗa kai tana masa murmushi. Yes, I promise. Good, and I promise you too. I will never do it again. All I want is to see you smile forever, not just for a while. Ya rungume ta tsam yana faɗin I'm sorry, I will never hurt you again. Ya wuce wallahi ya wuce Allah ma muna masa laifi ya yafi mana. Tsawon mintuna yana rungume da ita ya ƙi sakinta ita ɗin ma. Daɗin hakan take ji sosai don ba za ta yaudari kanta ba sosai. Ta yi missing soft skin nashi, ta yi missing ƙanshin turaren nan nashi mai daɗi. Kai komai nashi ma ta yi missing ɗinsa. Sai gashi lokaci guda Allah ya maido mata da shi da kuma abin da bata taɓa tsammani ba ma. Duk da ta sani addu'a ba za ta faɗi ƙasa banza dama. Kuma lallai wani jinkiri alkhairi ne sai da ta ga lokaci na ƙoƙarin ƙwace musu. Gashi bai da niyyar sakin ta bari ya tada motar su tafi lokaci na tafiya fa. Kada mommy ta ga ban dawo on time ba. Ya ɗago ta yana kallon ta sai ki ce mata kin sha'afa ne kina tare da lovely husband ɗinki. Ta rufe fuskarta da tafin hannunta. Mommy zan ce ma haka ya ɗage girarsa. Yes kin ga sai ta ce tattara kayanki ki bi mijinki kin ga fine komai yayi kyau ko? Sai ta maida jikinta kan kujerarta tana murmushi. Ƙasa ƙamshin turarensa da ya manne a mayafinta yana sake mata daɗi tamkar yau ta san shi. Kusan sai da suka tsaya sau kusan 3 kafin su kai gida. Kallonta yake ne ya ƙi maida kanshi yayi tuƙi. Idan ta yi masa ƙorafin hakan sai ya ce gaskiya ba zai iya tuƙi ba ya kallonta ba. Sai dai a haƙura da tuƙin idan ya gama kallon nata sai su tafi. Lokacin da suka isa gida tuni ana ta tada iƙama tana ƙoƙarin ficewa daga motar ya kamo hannayenta. Ta ɗan fiddo da idanunta tana kallonsa ta shagwaɓe fuska kamar za ta yi masa kuka. Please ka sake min hannu muna cikin gida ne fa. Yanzu it can be possible wani ya fito ya gan mu.
Kanta ƙarasa tuni ya janyo ta jikinsa daidai lokacin Uncle Abba ya fito daga cikin gidan hannunsa ɗauke da tarbi da alamun masallaci za shi. Sarai ya gansu amma sai ya ɗauke kai tamkar bai kula da su ba. Farin ciki ya ji sosai cikin zuciyarsa, alhamdulillah kawai yake faɗi cikin ransa, bisa dukkan alamu sun sasanta kansu kenan. Yanzu yake ji a zuciyarsa zai iya maida Fadilan gidan Aliyu don duka alamu sun nuna ƙauna da soyayya da suke ma juna. Fadila ce ta soma ganin Abba lokacin har ya basu baya, ta zare jikinta da sauri tana gyara yafin mayafinta, zuciyarta na buga ta ce inna lillahi. Aliyu ya kalle ta, lafiya baby? Uncle Abba ta nuna masa da yatsa, tuni idanunta suka cicciko da ƙwalla. Ya gamma wallahi, sai da na ce ka bari na tafi. Dariya ya saki cikin nishaɗi. To menene, kin ga addu'ata ta karɓi kenan, kuma ma baby na ga da mijinki ya ganki fa, menene na ruɗewa har irin haka? Ya ja hannayenta yana goge mata ƙwalla da ta soma gangaro mata. Ki nutsu my queen, don't cry again. Kin gama kuka a duniya. Ai matuƙar ina tare da ke, I will never let you tears to fall down again. Mu je na raka ki ciki. Sai ta ga tunda Abba ma ya riga ya gansa a ɗazun, don har raka ta ma cikin gida ba komai bane. Abin kunyar dai an riga an gama tafka shi. Ta yi da shi ya bata jakarta ta riƙe, ya ƙi, ya ce sai ya kai ta har ciki. Sai da ya ce idan ma ta fiye matsawa zai goya ta ne ya kai ta har cikin gidan, ta san kaɗan ne daga aikinsa, tilas ta bar masa. Ta yi gaba yana taka mata baya. Ai kuwa suka yi kyakkyawan gani cikin falon Momi ce da Iftal, dukkaninsu suna zaune kan kujera sanye da hijabi da alamar sallah suka yi da. Karatun Kur'anin Iftal ke yi da ka Momi na gyara mata kurakuranta, kallon Momin tasu ta bi su da shi, da bisani sai kuma ta ɗauke kanta tamkar bata gansu ba. Ya miƙa wa Fadila jakarta da take ta Allah ta bar falon. Kunya gaba ɗaya ta rufe ta, gogon har da haɗawa da hannunta lokacin da zai miƙa mata. Ta zame hannun nata da sauri ta haye sama inda ɗakin su yake, yi wani bita da kallo ko kunya bai ji ba. Sai da ta ƙare hawa sannan ya janye idonsa ya juya da niyyar gaida Momi. Ashe idanunta na kansu take suka haɗa ido, sai ya ji wata kunya ta kama shi. Ya sa tsinin kiɗin motarsa yana sosa tsakiyar kansa irin na jin kunya, ya koma gefe ya tsuguna. Yana gaida ta yayin da tuni Iftal ta yi ƙaura gurinsa sakamakon maimakon Momi ta amsa sai ta ce rasa kunya ɓeran tanka. Tashi ka bani guri, kada na kuma ganin kana takura mata daga yau. Na gaya maka ka ƙyale ta yi hukunci da ƙamshin kanta. Idan ba haka ba tamu ce ni da kai. Ya miƙe yana murmushi lokacin da yake mai da Iftal kan kujera kusa da Momi. Abinka da wanda bai iya ƙarya ba, sai ya ce Momi ba takura mata nake ba. Ai ta ma gama yanke hukunci, mun gama magana da ita Momi. Baki saki ta bi shi da shi da kallo lokaci da ya fara tattaki zai bar falo ɗin. Iye me kace? A'a Momi bari in je na yi sallah, shi ma ya faɗa yana waiwayowa gami da sakin dariya wa Momi har ya fice. Ja'iri ka mai da ni kakarka ko? Momi ai dama kakarsa ce ke, in ji Iftal da ke faman wasa da bezar hijabinta. Duk sai suka bata dariya. Ya da uba cikin zuciyarta ta yi addu'ar Allah ya daidaita, ya sa ya gyara tsakaninsu. Kowa ya hallara a dining har Aliyu da yake tafiya, amma ƙimimi Fadila ta ki sakowa, ita kan ba za ta iya ba. Bala'in kunyar su Abba take ji, don Aliyu ya gama kunyata ta, kuma ta sani ko da ta sako ɗin tunda Aliyu na gun, ta tabbatar sai ya sake kunyata ta kafin a tashi. Haka Abba ya ce a ƙyale ta don ya san me take yi wa kunyar. Sam sai ya ji abincin bai masa daɗi, don ma mafi rinjayen zaman cin abincin nasa saboda ita ne. Suna tsaka da cin abinci ya soma tare kamar ya ƙware, sai ya ƙi ɗaukar ruwan da ke kan tebur ɗin, ya hanyar kicin. Su Abba na musu sannu. Ganin idon kowa bai kan shi, sai kawai ya haye matattakalar. Sadaf-sadaf ya yi sama. Momi ce ta soma gano shi, ta ɗan taɓo Uncle Abba yadda su Sumayya ba za su gani ba, ta nuna masa Aliyun. Dariya Uncle Abba ya sake shi da Momi duka. Tana zaune dishin tsakiyar gado, gabanta system ce a buɗe, tana faman aiki cikinta dogon riga yellow ɗin material mai santsi ce a jikinta, mai tamkakken hannu ne ɗinkin, babu abin da ta shafa illa man leɓe da ya ƙara wa lips ɗinta saushi, sai jikinta da ke tashin ƙamshin turaren asal. Kyakkyawan gashinta baƙi sidik mai tsawo da ƙyalli ya sha gyara, ta tace shi ta ɗaure shi da ƙaramin ribbon yellow ya sauka gadon bayanta yana reta 100%. Hankalinta na kan system ɗin. Alewar mint ce a bakinta tana tsotsa a hankali, sai da ya gama ƙare mata kallo iya son ranshi.
Sannan ya ce mata "Thank you lady" ya faɗa cikin ransa komai nata mai aji ne. Yanayin zaman nata bisa gadon sai ya zame wa Aliyu abin sha'awa. Lallaɓawa ya haye gadon tawayenta sai jinta kawai ta yi rungume jikin mutum a ɗan firgice ta waiwayo ya manna mata kiss a goshinta tare da sakin murmushi. "Me yasa kika ki saukowa ki ci abinci bayan kin sani ba zan iya tafiya ba tare da na kalli wannan kyakkyawar fuskar taki ba?" Ya ƙarashe maganar yana shafa goshinta da ya ƙayatar da shi. Zumburo baki tai kamar na shagwaɓaɓɓun yara tana ɗan kicin-kicin. Wace kanta ta yi haba mana dai ɗakin su Sumayya ne fa. Suna iya shigowa su gan mu daga hannuwansa yana murmushi. "It's okay in dai so kike na ƙyale ki sai idan kin yarda za ki bani hot kisses a matsayin sallamar mu ta yau." Sak tai ta kuma yowa kicin-kicin da fuska murmushinsa ya ɗaɗu ya ce "I'm waiting there." Nan ma shiru ya ɗora kansa saman kafaɗarta yana leƙen fuskarta. Saura kaɗan ya fashe da dariya yadda ya ga tana zare idanu. Ya gintsa dariyar yana cewa "Don't mind dear, if you are not ready kin ga sai mu yi zaman mu a nan ko?" Da sauri ta noƙe kafaɗarta "No, I'm ready, but please ka rufe idanunka." "Okay" ya faɗi yana ci gaba da gami da rufe idanuwansa. Shiru ya ji haɗi da ƙarar ƙofa. Da sauri ya buɗe idanun nasa ta ƙarasa sa key ɗin ƙofar toilet tana gyakkyasa masa dariya sai ya harɗe hannuwansa ya zuba wa ƙofar ido. Fuskarsa ƙunshe da murmushi. "No baby, kin karya agreement ɗin kisses sun ƙaruwa. Sun zama double. Yanzu ko ki fito ki bani ko in kunce gidan key ɗin yanzun nan in shigo toilet ɗin." Dariyar nan tata mai saurin shagaltar da shi ta ci gaba da yi. Sai da ta ji sukur-sukur ɗin shi cikin ƙofar sannan ya sa ta buɗe ƙofar da sauri. Wayo dama ya mata ba wani gidan makulli da zai kwance. Ya cafko ta faɗo jikinsa suna dariya. Dariyar tasu ta tsaya lokacin da wayarsa ta soma ruri. Ya ciro ta daga aljihunsa yana duba. Salima ke kira don ita ce da girki dama yau za ta fita. Ya ƙara a kunnensa da ƙorafi ta fara masa kafin sallama. "Okay gani nan." Kawai ya ce mata ya maida wayar aljihu. Fadila ta yi lamo jikinsa kishi na saƙarta. Ya ɗago fuskarta yana kallo sai ya ga alamun ta ɗan canza. Ya san dalilin hakan saboda haka daɗi ne ya kama shi don ya san abin da ake so ake kishi. "Oh yeah babe, give me," ya faɗi yana sake ɗago fuskarta gare shi. Wani hot kiss ta soma ba shi wadda ita kanta bata san ta iya su ba sai yau. Sosai ta ruɗa sha suka gagara tsayawa suka zube ƙasan kafet. Shigowar Rabi'a da komawarta da baya da sauri shi ya sa Fadila saurin zare jikinta a kasalance ya maida idanunsa kanta a ƙasa tana tattara gashinta da ya samutse tana maida shi cikin ribon. Ya sake maida idonsa bakin ƙofar inda Rabi'a ke tsaye a bayan labulayenta yadda yanzu baya iya hango su. "Yaya, Mummy ce ke kiranka." "Bace min a gun stupid kawai. Baki iya sallama ba za ki shigo mutane ɗaki kai tsaye." Sunsum ta juya tana taɓa baki cikin ranta ta ce sallamar miliyan nawa kake so na yi muku? Ka shiga wannan yanayin ko da ganga nake sallama ta ya za a yi ku je su Yaya Aliyu? Ashe haka aka iya soyayya?" Sai da ke ta ƙyalƙyale da dariya ita kaɗai. Ya sa yatsunsa ya ɗago fuskarta yana son kallon ƙwayar idonta amma ta ƙi yarda. "I need more please," ya faɗi muryar shi ƙasa-ƙasa tamkar mai raɗa. Tuni shagwaɓe fuska tana cewa "Please na yi ma fa kuma Mummy ke jiran ka fa." Ya yunƙura ya miƙe yana gyara botunan rigar shi da suka ɓalle yana cewa "Okay." Sai da ya gama ya miƙa mata hannunsa har lokacin tana zaune kanta a ƙasa. "Oya get up." A hankali ta ɗora hannunta saman nashi ya ɗaga ta sai jirin nata ya kwashe ta tuni ya riƙe ta don kada ta sha ƙasa. "Farida, I think you are not well." "I'm well." "A'a ki shirya gobe zan ɗauke ki ta ofis ɗin kai ki ga likita." Ai zan." Yatsansa ya ɗora kan lips ɗinta. "Shh, kada ki ce komai." Shiru ta ya leƙa fuskarta. "Za ki raka ni gun Mummy mu sallama?" Girgiza kanta ta yi ya yi murmushi. "Shikenan to kwanta abinki." Ya zaunar da ita gefen gado. System ɗin ya fara kashe mata ya maida mata ita saman madubi. Ya dawo inda take yana kallonta. Ya kama hannunta ya sumbata sannan ya ce "Good night my dear baby. Sweet dream. I love you." A hankali ta buɗe bakinta ta ce "I love you too my dear Haidar." Farin ciki ya cika shi kamar ya taka rawa. Tuni saboda kunya ta cusa kanta ƙasan filo tana murmushi har ya fice. Mummy kawai ya tadda a falo ɗin yanzu ma ita da ital da ke shimfiɗe kan cinyarta tana baccinta abinta. A yatsunta Mummy ta kalle shi. "Sannunka ka ji?" Murmushi kawai ya idanunsa na kan ƴar diyar tashi. Ya shafa kan ital ɗin. "A yi haƙuri Mummy, zan tafi sai da safe. Kada na ga ƙafarka da safe a gidan nan." Da sauri ya ɗago da baya ya tsuguna gaban Mummy. Yawwa Mummy na Allah in dai kika
bani Fadila ta, ba za ki kuma gani na da sassafe a gidan nan ba, sai ma kin aika a nemo miki ni. Dariya ta so ƙwace mata amma sai ta kama haɓarta tana cewa, "Oh, sannu mara kunya, to an ki ɗin har sai ta yarda da kanta." Ya kama ƙafar Mummy ya ce, "Wallahi Mummy Fadila ta haƙura, ta rage dariyarta da ke cikinta, ta dage dariyar da ke cinta, kaga mu ba ta gaya mana ba. Yallaɓai sai ka jira har sai ta gaya mana da kanta." Ya maraice, "Mummy kunya fa kin san take ji, ba za ta iya gaya muku ba Mummy." Ta taɓa baki, "Okay, sai kai wato rasa kunya shine ka zo ka yi rashe-rashe a gabana kake gaya min ko? Dan Allah tashi ka tafi gidanka, ni na gaji da ganinka a nan." Kai yake gaɗawa kamar ƙadangare. "Shikenan Mummy, shikenan." Sai da safe ya miƙe ya fice cikin zuciyarsa yana faɗin, "Zan shuka tsiya kawai." Komai ta fanjama-fanjam su Mummy ba su san yadda nake ji ba ne. Uncle Abba da ke can tsaye yana kallon su yana shan dariyarsa ba tare da sun sani ba ya ƙaraso, "Haba Maimunatu, a yi haƙuri haka nan a bashi matarsa tunda sun sasanta kansu, ni kam na fara tausaya masa. Kin san ciwon ɗa namiji ma na ɗa namiji ne." Ya ƙara shi faɗa cikin zoliya. Dariya Uncle Abban ya bata sosai. "Shikenan, tunda abin wariyar launin fata ce, ni ma ai ciwon ƴa mace ne ƴa mace ne, sai na gyara ɗiyata ni ma idan yana so jibi ko gata sai a bashi ba don halinsa ba." Ya sunkuya yana ƙoƙarin ɗaukar mata iftal daga kan cinyarta. "Mu dai tunda za a bamu ai shikenan, godiya muke, bari in ɗauke miki amaryar taki, ki je ki huta ke ma." Ta saki murmushi tana cewa, "Godiya nake Abba." Ta miƙe ta bi bayansa tana bar Sumayya da Rabi'a da ke kicin suna wanke kwanuka da aka ɓata don ba sa barin wanke-wanke ya kwana. Sallahu idan sun gama su kashe duk wayoyin falon da electronic na falon da kicin ɗin. Tunda ya zaunar da ita a gun ta ɓingire ta kwanta saboda kasala. Juya kai take tana tariyo abin da ya faru a wunin yau gaba ɗaya tsakaninsu. Babu abin da take saki sai murmushi shi ɗin ma ko da ya fito daga wanka kasa hasala komai sai da ya zauna gefen gado ya ɗauki wayarsa ya kira ta tana saka da juyin nata ne kiran ya shigo mata. Gyara kwanciya ta yaɗe da rungume filo sannan ta amsa sallama ta masa da muryarta mai sanyi wadda ke sake susuta shi. "Fadila, ba zan iya bacci ba sai na ji muryarki but." Sai kuma ta yi shiru. "What please gaya min abu ɗaya wadda zai sa ni samun nutsuwa idan na zo baccina." Numfashi ta ja sosai sannan ta ce, "I love you for all that you have been and all you are to be, my Haidar." Kalaman sun tsaru sosai cikin kunne da zuciyarsa. Ta kashe masa jiki da zaƙin kalamanta. Idanunsa na a lumshe ce, "Are you sure, babe?" Ya sami sure, duk abin da na faɗa I mean it. Dogon sumba ta bashi a wayar sannan ta kashe tana murmushi ƙasa-ƙasa. Shi ko mutuwar zaune ya gaba ɗaya tsigar jikinsa na zuba. Zaune take a nutse cikin ofis ɗinta, sanye take da shadda cikin ɗinkin riga da zani rafa maroon sosai. Shigar ta yi mata kyau matuƙa ta kuma dace da fatarta. Hakanan take a kullum, ba dai ta yi kwalliya a kushe ba. Ta iya dressing sosai. Hannunta ɗan madaidaicin cup ne cike da kofi tana ɗan kurɓa kaɗan-kaɗan don babu abin da ta iya ci tun da gari ya waye. Gaba ɗaya hankalinta na gun Aliyu, tunaninsa take. Amma idan ka kalle ta a zahiri ga ta newspaper da ke gefen hannunta wata newspaper ta zubawa ido da ke gefen hannunta tamkar mai nazarin wani abu a cikinta. Ya fi minti 10 a tsaye bakin ƙofar sam baya gajiya da kallonta. Bai ƙi su dawwama a haka ba. Tsarin shigar tata ya yi masifar tafiya da shi. Ta yi wani ɗas tamkar fure sai kuma aka taki sa'a shi ɗin ma maroon ɗin shaddar ce a jikinsa. Har ya iso bata ankara ba. A hankali ya sa hannu ya zare cup ɗin kofi ɗin da ke tsakiyar tafukan hannayenta. Irin wannan zurfin tunani bai dace da kyakkyawa ba, ya faɗi yana maida cup ɗin gefe. Ya ja kujerar da ke opposite ɗinta ya zauna yana cewa, "Na san dai ji kike ni kike tunani ko? To gani na iso ai sai a bar hasashe a koma zahiri." Murmushi ta sake a kunyace ta yi ƙasa da kanta ya sake binta da mayun idanuwan nan nasa. Gani yake tamkar kullum wayewar garin Allah kyau ake daɗa mata. Ya jawo tattausan hannunta da ke zube saman tebur ɗin yana matsawa. Ji ta yi kamar wani sinadari yake zuba mata a jikinta. Ta soma ƙoƙarin zame hannunta tun kafin ya yi mata illa cikin kunya. "No baby, kada ki ce." Ta ɗan zame
daga kan kujerar ta gaishe shi. Noki kafaɗa yayi naki, ni ba irin wannan gaskiyar nake so ba. Let me show you irin wanda nake so. Kafin ta ce komai ya zagaya inda take ya zauna ya yi mata mazauni kan cinyarsa. Gam ya matse ta sai da ya yamutsa ta son ransa sannan ya ce irin wannan gaisuwar nake so ko a ina muke. Right, gyaɗa kai ta yi cikin jin nauyinsa ta bi shi ne da hakan amma ita kamar rashin kunyar Aliyu ta fi ƙarfinta. A'a dai ki daina min rowar sweet voice ɗinki, ki dinga buɗe baki kina magana sannan ki dinga buɗe idanu sosai kina kallo na. Zuciyarmu ta riga ta zama ɗaya. Dubi ya faɗi yana juya mata dressing ɗin da suka yi. Baki san me zan sa ba, ni ma ban san me za ki sa ba, amma saboda zuciyarmu na manne da juna muka yi shiga iri guda. Murmushi ta saki tana kwantar da kanta a kafaɗarsa. Okay, I hope kin shirya don daga nan sai asibiti. Gwara mu je ki ga Dr. Sa'ada, ya faɗi yana sunkuta ta kamar wata bebin roba. Wutsul-wutsul ta soma yi da ƙafafunta. Please my Haidar, zan iya tafiya, kada ka fita da ni a haka. Dariya ta ga ya saka ta ɗan saci kallonsa don bata taɓa ganin dariyar tasa haka ba. Ya maimaita abin da ta ce cikin kwaikwayar muryarta sannan ya daidaita. Matsoraciya, dama tsokanar ki nake. Duk da haka bai ƙyale ta ba sai da ya kamo hannayenta aka suka isa bakin motar. Ya buɗe mata ta shiga sannan shi ma ya shiga. Ko ofis sai da Dr. Sa'ada ta yi masa wayo, koran shi waje da ƙyar don ya hana Fadila sakat. Kunyar Doctor ɗin Fadila ke ji, shi kam ko a jikinsa da zarar Fadilan ta buɗe baki za ta yi magana sai ya sauri ya riga ta cewa Doctor rabu da ita, awo na kawo miki ita ne. Na jefa ƙwallo a raga. Mamaki da kunya suka kama Fadila. Haka Aliyun yake tamkar ba wannan Aliyun nata ba. Ita kanta Dr. Sa'ada ɗin ta yi mamakin yadda ya sake yana ta raha har irin haka kamar ba Aliyu Salim Maitama ba. Mintuna 30 Dr. Sa'ada ta gama duk wani bincike da gwaje-gwajenta. Maɗaukakiyar fara'a da farin ciki da ta gani kan fuskar Doctor ɗin shi ya bata mamaki. Congratulations Fadila, na ji daɗi da ya zamo ni ce ta farko da zan taya ki murna. Allah ya albarkace ki da samun juna biyu, ta faɗi tana sanya tafin hannunta cikin na Fadila. Saka Fadila tai tana jin kunyar kunnuwanta kamar ba su ji mata daidai ba. Ciki gare ta, da gaske cikin Aliyu a jikinta. Aliyu masoyinta. Alhamdulillahi lazi bi ni'imatihi tatimmu salihat. Wannan baiwa da ni'ima ta Allah da mai tai kama Allah kenan, mai kyauta da ƙari. Buwaye gagar misali, mai azurta bawa duk sanda ya so, mai amsa addu'ar bayinsa. Yau ga Aliyun Allah ya bata kuma ya bata ɗan Aliyun cikin jikinta. Ya zaɓe ta cikin matansa ya ce ita za ta haifa. Bata san lokacin da hawayen farin ciki suka ɓalle mata ba. A hankali bakinta ya soma salati ga fiyayyen halitta sannan ta ɗora da godiya ga Ubangiji. Na gode wa Allah gwanin iyawa. Doctor please bana so ki sanar da Aliyu batun cikin nan yanzu, na san ba zai iya shiru ba sai kowa ma ya ji kuma. Daidai nan Aliyu ya ciro ƙofa ya shigo da sauri ya ƙaraso a ruɗe ganin hawaye kan fuskar Fadila. Ɗago ta ya rungume ta yana goge mata fuska. Me ya faru? Doctor me kika yi wa matata? Ya faɗi cikin haɗa rai. Dariya Sa'ada ta yi. Farin ciki ne yi ma matarka waya don an ce lafiyar ta ƙalau, shi ne don shagwaɓa take kuka. Ta miƙa masa takardar magunguna. Waɗannan za ta dinga sha tana buƙatar hutu da kulawa sosai. Idan an gama lallashin ku rufe min ƙofar ofis ɗin sa, za ni in yi round na marasa lafiya. Ta sanya lab coat ta fice tana musu dariya. Ko cikin mota kanta na langwaɓe ne jikin seat gaba ɗaya. Jikinta ya sanyi sai ta ruɗa Aliyun gaba ɗaya ya kasa driving ɗin. Dole ya yi parking ɗin motar yana tambayar ta. Murmushi ta sake yi. I'm fine my head. Duk da haka sai da ya sanya ta cikin jikinsa sannan ya samu ya iya ci gaba da tuƙin. Ga zatonsa zai maida ta ne gurin aiki amma sai ta ga yayi Nasarawa da ita cikin rashin fahimta take dubansa. Na yi zaton za ka maida ni ne ofis ko tun da ban tashi ba. Ya girgiza kai. No Fadila, yau gidanmu za mu koma. Da sauri ta dube shi. Gida Haidar, ba da izinin su Uncle Abba ba. Ya ce na fi kowa iko da ke Fadila, na gaji da rashin ki, na ƙosa ki haƙuri kawai. Idan na je gida ni zan sanar musu, zan fahimtar da su ba laifin ki bane, bare ma ba za su ce komai ba. I know. Ta zaburo za ta sake magana tuni ya sanya bakinsa cikin nata yana ta cewa komai. Saura kaɗan titin sitiyerin ya kubce masa. Allah ya taƙaita ya kamo shi. So ni ma sakamakon firicin da na yi saboda ganin steering ya ƙwace ma Aliyu, na ɗauka za su samu matsala. Ni ma na dakata a nan sai ku biyo ni domin jin ya za ta kaya, me kuma zai faru, yaya
zai kasance. Ga dai Aliyu ya ce Fadila gidansa za ta koma direct ba tare da sanin iyaye ba. To sai ku biyo mu domin jin ya za ta kaya. Kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewarku a cikin wannan tasha tamu mai albarka.